Salamu alaikum jama'a. To ku ci gaba da kallon Babson TV wanda zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, kuma ya ilmantar da ku insha Allah. Haka yake. Babson TV comedy tasha ce ɗaya tankar da dubu, domin tasha ce wacce za ta nishaɗantar da ku da fina-finan Hausa iri-iri. Ba don komai ba, saboda sanin makama aiki, kuma an ce kowa tare gwanaye zai ga aiki mai kyau. Don haka ku kasance da Babson comedy TV. Tare gwanaye. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Ni ne Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina na Ado Banja. Ni a masana'antar Kannywood. Saboda haka wannan tasha mai suna Babson. Muna muku tallan wannan tasha mai suna Babson. Saboda haka za ta dinga zuwa muku da abubuwa na nishaɗi. To saboda haka muna muku tallan wannan tasha Babson Comedy TV. Za ta dinga zuwa muku da abubuwa na nishaɗi, abubuwa daban-daban dai wanda zai burge ku, zai shatar da ku da sauransu. Saboda haka muna neman danna mana subscriber da alamar ƙararrawa. Muna yi muku fatan alkhairi masoya. Salamu alaikum yan uwa musulmi. Sunana Yusuf Sakarai mai waƙoƙin komedi da fina-finai. To jama'a, ina daɗa sanin muku da sabon channel ɗinmu mai suna Babson TV. To jama'a, ya kamata a bibiya domin a yi nishaɗi ga kuma barkwanci. San kowa ƙin wanda ya rasa, abin da zan iya cewa kenan. Babson Comedy TV ta ku ce.